Ka taɓa zama kai kaɗai a cikin dare? Shiru ya mamaye ko'ina, amma babu nutsuwa kwata-kwata a zuciyarka. Da yawan maza da mata suna tsintar kansu a cikin wannan yanayin, amma kuma ba su san menene hakan yake faruwa ba. To ina son ku baza kunnuwanku da kyau ku tsaya ku saurare ni. Sannan ku yi sharing din wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa musulmi maza da mata domin kowa ya amfana. Domin idan har ka sa ta dalilin ka wani ya shiryu, baka san irin girman ladan da Allah zai baka ba. Sannan wannan matsala ce wadda take damun mutane bila adadin, wasu sun sani ba su san ta yaya za su magance hakan ba. Saboda haka dan Allah ba dan ni ba, ku taimaka ku share din wannan bidiyon. Bari mu je kai tsaye cikin abin da ya kawo mu domin ba bata lokaci muka zo ba. Matsalar ba yau matsalar rayuwa bace, sannan kuma ba matsalar mutane bace. Matsalar ita ce zunubi ne yayi maka yawa. Wannan abin da kake raina shi kullum, da kuma kallon da kake yi, da maganganun da kake furtawa, sannan da abin da kake aikatawa wanda kai kaɗai ka san shi nake magana a kai. To ina so mu sani, su ne suke ɗebe albarka a duka rayuwar mutum. Shi yasa duk ƙoƙarin da kake yi kwata-kwata baya tafiya yadda kake so, sannan zuciyarka ba ta samun salama. Sannan ka san wani abu mafi tausayi, kana da mafita amma kwata-kwata ba mu amfani da ita. Wannan mafitar kuwa ita ce istighfari. Istighfari kalma ce guda ɗaya, amma tana da ƙarfi fiye da yadda kake tunani. Kana ganin kamar kalma ce kawai ko? A'a, hanya ce da idan ka rike ta ake buɗe wa mutum ƙofofin sama. Abin da nake so mu gane a nan shine, daga lokacin da bawa ya ɗaga hannu ya ce Allah astaghfirullah, to kana gaya wa Allah cewa ya Allah, na gane kuskure na kuma ina neman gafararka. Muna aikata zunubi da daddare, sai safiya ta yi sai mu manta, mu yi kamar babu abin da muka yi ko? Sannan a tare da kai babu nadama, sannan babu canji, kuma baka istighfari. Dan Allah ku taimaka mana da sharing din wannan bidiyon. Wannan ba bidiyo bane irin kowane bidiyo. Bidiyo ne na musamman. Abu ne wanda yake faruwa a kewaye da mu maza da mata, manya da ƙananan samari, musamman 'yan mata. Sannan duk sai ka manta da waɗannan, sai ka koma gefe kana cewa rayuwarka ta matse, ta yi tsauri, baka samun nasara, baka samun sa'a a rayuwarka. Ina da tambaya, ka taɓa gwada wannan kuwa? Ka tashi a ƙarshen dare lokacin da kowa yake barci, ka ɗaga hannuwanka sama ka ce ya Allah, na gaji da kalar wannan rayuwar, ka gafarta mini? To wallahi idan ka taɓa yin hakan, za ka ji wani abu a zuciyarka wanda baka taɓa jinsa ba, sannan za ka ga canji. Abin da nake so mu fahimta a nan shine, shi fa Allah subhanahu wata'ala baya taɓa gajiya da gafartawa bawansa, sai dai kai ne kake gajiya da neman gafara a wurinsa. Domin kuwa Allah kullum cikin bamu dama yake.